إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz kinan gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna safiyar Asabar 22 ga watan Jumadal Akhir shekara ta 1447 wanda yazo daidai da 13 ga watan 12 miladiya ta 2025 da yikon Allah karatun littafin Sunan Abi Dawud insha Allah muna kitabus sala za mu tashi kuma babi na 117 babu iftitahi salati babin yadda ake buɗe sallah. Imam Abi Dawud ya kulla wannan babi ne karantar da mu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah din gurungum gaba daya daga farkon sallah har zuwa ƙarshen ta. Hadisi na 729 حدثنا محمد بن سليمان الأنباري حدثنا وكيء عن شريك عن عاصم بن كليب an alaqamata bin wa'il an wa'il bin hujr qala wa'il bin hujr sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa ataitun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi shita'i yace wata rana nazo ga manzon sallallahu alaihi wasallam a lokacin ana sanyi fara'aitu ashabahu yarfa'una aydihim yace sai naga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna daga hannayensu domin yin kabarbai fi thiyabihim fi salati a cikin tufafansu kuma a cikin sallah. Kenan abinda wa'ila yake so ya karantar da mu shine yanzu misali idan ana sanyi sai ya zama mutum ya nade jikinsa da mayafi ko ya nade jikin shi da bargo yake kaga su wancan lokacin suna sa zani ne da mayafi to idan ana sallah sai su dinga daga hannayensu a cikin wannan mayafin ba tare da hannunsu ya fito waje ba. In dai har zai yiwu ka daga hannunka a cikin mayafin kuma sifa ta kabbara ta yiwu to ba ne sai ka cire wajen mayafin ba da haka yanzu idan ka samu babban mayafi ka nade jikinka ko ka samu babban bargo ka nade jikinka ko binjima ka sa hannunka a ciki in dai zai yi kai kabbara ba tare da ka cire hannunka ba sallar ta yi abin da ake bukata ba wai fitan hannunka bane a abin da shine kabbarar ta yi kawai bukata ta biya. Hadisi 730 حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد وهو الإسناد وحدثنا مسدد حدثنا يحيى وهذا حديث أحمد قال أخبرنا عبد الحميد يعني ابن جعفر أخبرني محمد بن عمرو بن عطاء قال سمعت أبا حميد السائدي أبي حميد صحابي منزل الله صلى الله عليه وسلم ne yake cewa shi Muhammad bin Amr bin Atha yace yaji Aba Humayd as-Sa'idi sahabin manzo Allah fi asharati min ashabi Rasulillah a cikin tawagar mutum 10 wanda dukkan mutum 10 na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shi Aba Humayd yana cikin wannan mutum 10 minhum Abu Qatadata a cikin sahabbai mutum 10 da suke zauna a waje guda suke tattaunawa a cikin su akwai Abu Qatadata al-Ansari kenan ka iya cewa ganin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum 10 a cikin su akwai Abu Humayd a cikin su akwai Abu Qatadat al-Ansari sai bai gaya mana sauran mutum 8 ba amma dukkan sahabbai ne. Kala Abu Humayd ne Sa'idi a wajen cikin sahabbai sai yace ana a'lamukum bi salati rasulillah sai yace wa sauran sahabbai guda 9 din ni fa na fi ku sanin yadda sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Qalu sai wannan mutum 9 suka ce falima me dalilin ka na faɗin cewa dukkanmu nan da muka yi sallah a bayan annabi tare da kai kafi mu sanin yadda manzon Allah ke sallah fa wallahi sai suka rantsi da Allah suka ce mun rantsi da Allah ma kunta bi aktharina lahu tab'atan suka ce baka fi bibiyar manzon Allah ba in zaka zo ka ce mana kafi mu sanin yadda manzon Allah ke sallah to ai baka fi mu bibiyar manzon Allah ba wala qadamina lahu suhba kuma baka fi mu rigayar zuwa wajen manzon Allah kina baka fi mu jimawa a wajen annabi ba
da haka idan suhubantaka ne yadda ka zo gaban manzon Allah haka muka zo, baka riga mu musulunta ba, baka riga mu zuwa gaban annabi balantana ka ce akwai abin da ko kai ka gani a wajen annabi kafin mu zo, da haka babu wani abu da ka riga mu, dukka matsayin mu ɗaya da kai. Qala bala, sai ce kwarai da gaske na yadda da wannan abin da kuka faɗa haka ne. Qalu, amma da hakan da suka ji yayi wannan maganar sai suka ce fa'arid, to bijiro mana da sallan annabin mu ji. Amma dai ka gane cewa ba wai kana faɗa dan kafi mu sani bane, sai dai tunda ka faɗi cewa kafi mu sanin to ka faɗa mu ji, idan haka ne sai mu ce haka ne, idan ba haka bane sai mu ce maka akwai kurakurai kai ma ka gyara. Qala Abu Humayr sai ya ce kana Rasulullahi idza qama ila salati, yace to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi zai yi sallah yarfa'u yadayhi hadwa mana hatta yuhadhiya bihi ma mankibaihi, manzo Allah yakan daga hannayensa har sai sun zo daidai da kafadinsa, thumma yukabbiru, bayan ya daga hannayen sannan sai ya kabbara. Kaga anan ya nuna mana daga hannun ne yake fara zuwa sannan kabbara ta biyu baya. Dama mun faɗa satin da yace muka ce akwai za'i uku da mutum yake da shi, ko dai ya kabbara tare daga hannu, ko ya daga hannu sannan ya kabbara, ko ya kabbara sai ya daga hannu, duk wanda kai sunna ta tabbatar. Anan daga hannu ya fara zuwa sannan kabbara ta zo. Thumma yaqirru kullu azmin fi mawdi'ihi, daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbatar da kowane kashi ya koma gurbinsa, mu'tadilan, Annabi yana tsaye. Wannan kaga ya nuna maka idan aka daga hannu haka ba kai tsaye a kirji ake daurawa ba, duk da anan akwai gabar da shi Abu Humayd ya cire, wanda shine abin da kake ji kwanakin ba kai ta rigima tsakanin izalar Jos da su dutsen da shi akan daura hannu a kirji. Wannan ce dai ruwayar Abu Humayd din da ake ta rigima akan ta, ita ce di karka raba karka ƙara, ita ce di. A nan Abu Humayd kaga sai ce da ya daga hannunsa sai manzo Allah ya maida kowane kashi gurbinsa, thumma yaqra'u, Annabi sai fara karatu. Kaga tunda an ce kowane kashi ya koma gurbinsa kenan kafin Annabi ya daga hannun, in kafin Annabi ya daga hannu ne zai shiga sallah, ai hannun shi na ƙasa. Idan zan fara sallah hannun asali na ƙasa ne, sannan Annabi ya daga hannu haka da ya kabbara sai ya maida kowane kashi gurbin da yake. Kaga anan bai ce thumma da'ahu ala sadrihi ba, bai sha Annabi ya daura kan kirjinsa ba. Kun gane riwayar? Wannan shine riwayar fa. Sai ya ce da Annabi ya maida kowane kashi gurbin sa a halin tsayuwa kenan, thumma yaqra'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara karatu. Kenan babu alqabdu anan, a wannan riwayar babu daura hannu a kirji. An fahimta ko? To thumma yukabbiru, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kabbara, fa yarfa'u yadayhi, Annabi sai daga hannayensa hatta yuhadhiya bihi ma mankibaihi, har sai da manzo Allah ya daidaita su da dan kafadunsa. Yanzu Annabi ya hannun shi kenan a wannan ruwayar, wadda ba shine gabar ba tukunna yanzu. Hannun shi haka misali, ya daga hannun shi, yanzu ya daga hannu ya zo dan kafada, thumma yarka'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ruku'u. Kaga daga kabbaran harama akwai kabbara ta daga hannu domin tafiya ruku'u, wa yad'u rahatahu ala rukbatayhi, mazalla sai daura tafukan hannayensa akan gwiwoyinsa. Ka gane yanzu tunda yanzu Annabi yayi ruku'u sai ya dauki tafukan hannayensa nan shine raha mahutarka, sai ya daura akan gwiwoyinsa. Thumma ya'tadilu, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan halin ruku'un kuma sai ya daidaita, kenan kafafuwan shi su daidaita, jikin shi ya daidaita, hannunsa ya daidaita, komai ya daidaita. Fala yasubbu ra'sahu wala yuqri'u, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sunkuyar da kanshi ƙasa kuma bai daga shi sama. Da haka Annabi yana mai da kanshi zama tsakatsaki, kan bai yi ƙasa ba kuma kan bai yi sama ba. Annabi yanzu yayi ruku'u, thumma yarfa'u ra'sahu, bayan ya gama ruku'u sai ya gama tasbihi, Annabi sai dago kansa. Fa yaqulu, sai Annabi ya ce sami Allahu liman hamidahu, Allah ya riga ya ji ga dukkan wanda yayi godiya a gare shi, dukkan wanda yayi godiya ga Allah to Allah ya riga ya ji. Thumma yarfa'u yadayhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara daga hannayensa, yanzu kaga ya dago daga ruku yana tsaye kenan ai. Thumma yarfa'u yadayhi,
sai ya daga hannayensa hatta yuhadhiya bihi ma mankibaihi mu'tadilan annabi sai ya daidaita hannayensa da kafadinsa yana tsaye cak wannan dagowa ne kenan daga ruku'u yana tsaye cak thumma yaqulu annabi sai ya ce Allahu akbar annabi sai yayi kabbara thumma yahwi ila al-ardi annabi sai ya nufaci ƙasa kaga yanzu an yi sami Allahu liman hamida ya dago a dagowan ba a ci annabi ya daga hannu ya daidaita kafada ba an gane da zai tafi sujjada sai annabi Allahu akbar yanzu ya tafi sujjada fa yujafi yadayhi an jambaihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya saka goshin shi a ƙasa sai ya nesantar da hannayensa daga kwibinsa guda biyu kenan nan gefen shi na dama da nan gefen shi na hagu annabi sai ya buɗe hannayensa daga jikinsa don kada hannayensa su manne ba a so yanzu yayi sujjada thumma yarfa'u ra'sahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu kuma bayan ya gama sujjada sai ya dago kansa wa yuthni rijlahu al-yusra manzo Allah sai ya shimfida kafar shi ta hagu fa yaqa'uda alaiha sai ya zauna akan ita wannan tafin kafar hagun al-iftirash kenan ba wa yaftahu asabi a rijlaihi idza sajada annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana bude yatsun kafafuwansa na dama ne idan yayi su yana bude yatsun kafafuwansa idan yayi sujjada kenan lokacin da manzo Allah yayi sujjada yatsunsa idan ya lankwasa su haka kafar ya lankwasa ta haka yayi sujjada kafar ya lankwasa ta haka to yatsun ba damke su yake a waje guda ba yana bude yatsun kafafuwan nashi ne su kalli alqibla kafar ta lankwashe yatsun sun lankwashe kafar ta dago tan yatsun suna kalla alqibla kuma dukan su a bude an fahimta to shikenan wa yasjudu annabi sallallahu alaihi wasallam sai sake sujjada thumma yaqulu annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahu akbar mazala sai ya ce Allahu akbar wa yarfa'u ra'sahu annabi sai ya dago kansa wa yuthni rijlahu al-yusra annabi sai ya ƙara shimfida kafarsa ta hagu fa yaqa'uda alaiha sai zauna akanta hatta yarji a kullu azmin ila mawdi'ihi har sai kowane kashi ya koma gurbinsa wannan abin da wani ruwayar Abi Humayd ta karantar da mu shine jalsatul istiraha in kuwa kula ai da annabi ya tsaya yayi ruku'u ya dago daga ruku'u Abu Humayd ya ga mana cewa annabi ya tafi sujjada har ya bude hannayensa yace mana sai annabi ya dawo sai ya jasata yayi iftirash ba ya shimfida kafarsa na hagu ya zauna akan kafarsa ta hagu yanzu an yi zama tsakanin sujjada ta farko da sujjada ta biyu sai kuma ya ce mana sai annabi ya sake kabbara amma babu daga hannu sai sake yin sujjada ta nawa ta biyu kenan ba kaga yayi ta farko yayi zama yayi ta biyu abin da kwakwalwarmu za ta gaya shine in aka dago daga nan me ya kamata a yi a tsaya raka'a ta biyu to sai ya ce kuma annabi sai ya ƙara shimfiɗa kafarsa ta hagu sai ya zauna a kanta wannan zaman a tsakanin raka'a na ɗaya zuwa raka'a na biyu babu zama ai miƙewa ne zaman da yake wani shine jalsatul istiraha an fahimta yawwa jalsatul istiraha ne to shine yake cewa summa yasna'u fil ukhra mithla dhalika sannan manzo Abu Humayd yake cewa a raka'a ta gaba ma da ta uku da ta hudun annabi sai irin haka kinan raka'a yanzu an yi raka'a ta daya an yi raka'a ta daya an yi istiraha an miƙe za a an shiga raka'a ta biyu yanzu an yi raka'a ta daya complete an yi zatul istiraha next raka'a ta biyu za a shiga to irin wannan raka'a ta biyu sai annabi ya maimaita irin abin da muka faɗa a raka'a ta farko thumma idza qama min ar-raka'ataini malisi yake cewa idan annabi kuma ya tashi daga ya gama raka'a biyu yanzu anan mali na ga Abu Humayd na ga maka annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama zaman tahiya ya miƙe ya shiga kabbara ya shiga raka'a ta uku idan manzo Allah ya tashi kabbara sai ya kabbara wa rafa'a yadayhi annabi sai daga hannayensa hatta yuhadhiya bihi ma mankibaihi har sai ya daidaita su da kafadunsa yanzu kaga daga zaman tahiya na farko idan annabi ya tashi sai ya tsaya tsaye cak zai daga hannayensa da kafadunsa sai ya ce Allahu akbar kama kabbar in diftitahi sala kamar yadda manzo Allah yake a yayin bude sallah kenan ba a zama a lokacin da manzo Allah ya gama tahiya ba a wannan zaman annabi ke Allahu akbar sannan yayin qura ya tashi tsaya a'a a wannan riwayar annabi sallallahu alaihi wasallam sai in ya gama tahiyar tsayawa zai yi sai ya tsaya cak
sannan sai kabbarar sai kuma ya fara karatu thumma yasna'u dhalika fi baqiyati salatihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aikata haka a sauran sallolin shi kuma gaba daya da haka an yi raka'a ta daya an gaya maka irin ta ce dai ake raka'a ta biyu an yi zaman tahiya annabi ya miƙe ya gaya maka bayan miƙewar manzon Allah sai da ya tsaya cak ya daidaita hannun shi da kafadinsa sannan yayi kabbara yanzu anan an yi raka'a ta uku da an tashi raka'a ta uku to sai ce hatta idza kanat as-sajdatu allati fiha at-taslim ya sai ya gaya maka cewa to yadda aka yi raka'a ta ɗayan nan irin shi zaka yi raka'a ta biyu an kwatanta maka kuma tashi shi daga tahiya zuwa raka'a ta uku ga abin da yayi irin abin da aka yi raka'a ta farko da ta biyu shi zaka maimaita kuma shi zaka maimaita yanzu tsakanin raka'a ta uku da ta hudu kina akwai jalsatul istiraha tunda mun karanta a ruwaya a maganar baya in ya tashi raka'a ta hudu zai yi ta irin raka'a ta biyu ne da haka maliki cewa har sai ya zama sujjadar da daga ita ne sallama ke biyo baya yanzu kaga anan babu maganan kuma jalsatul istiraha tunda sallar ta kare akhara rijlahu al-yusra annabi sai ya jinkirtar da kafar shi ta hagu kenan ya fidda ta waje can muka ce ya shimfida ta ya zauna nan kuma ya jinkirtar da kenan ya fitar da ita waje wa qa'ada mutawarrikan manzo Allah sai ya zauna akan mazaunansa ala shiqqihi al-aysar a mazaunansa na gefen hagu tunda ai kaga kafar da aka cire kafar hagu ce da haka ita ce zai zama yanzu gurbinta babu kuma empty da haka mazaunin shi na gefen hagu shine zai zama a ƙasa na gefen dama kuma zama yana kan kafar da aka cire ko kuma yana kan kafar dama an fahimce ni ko yawwa qalu abu qatada da sauran sahabbai guda taran da suke zaune suka ce sadaqta abu humayt tabbas kai gaskiya haka za kana yusalli sallallahu alaihi wasallam haka annabi ke sallah kaga anan da farko da ya nemi yayi aicewa suka yi me ya fi su jima da manzon Allah ne ya fi su zama da annabi ne ya fi su kaza to yanzu ga amma da ya faɗa suka ce kwarai haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallar sa wannan hadisin ya inganta hadisi na 721 yanzu an gane me na faɗa kowa ya gane حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ابن لهيعة عن يزيد يعني ابن أبي حبيب عن محمد بن عمرو بن هلهلة عن محمد بن عمرو الآمري قال محمد بن عمرو yake cewa kuntu fi majlisin min ashabi rasulillah yace wata rana ina wani wajen majalisin zama wadda a wannan majalisin sahabban manzon Allah ne a wajen fatadhakaru salata rasulillah sai suka dinga tattaunawa irin yadda manzon Allah ke sallah wannan ya fada wancan ya fada wannan ya fada annabi ga yadda yake sallah yanda ga manzon Allah yake sallah ana taunawa faqala abu humayd abu humayd sai ya ce fa zakara ba'd hadha alhadith sai ambaci sashin hadisin da ya zama gama karantawa din nan ya ambata musu wa qala sai ya ce fa idza raka'a idan annabi ruku'u kuma amkana kaffaihi min rukubataihi annabi yana tabbatar da tafukan hannayensa akan gwiwoyinsa wa farraja baina asabihi annabi sai ya wawwatsa ya bubbuda yatsunsa akan gwiwar tashi ba wai damke su yake haka a zai dan wawwatsa sai dan bubbude su haka thumma hasara zaharahu annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daidaita bayansa ya miƙar da bayansa ya daidaita bayan kenan ba zai doro ba ko ba zai lankwashe ba annabi zai daidaita bayan ne gaira muqni'ir ra'sahu wala safihin bi khaddihi annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai sunkuyar da kanshi kasa ba an gane sannan kuma ba zai karkatar da kuncinsa ba idan yanzu kaga annabi ya lankwasa bayansa ko bayan ya doro to wannan ruwayar ba a yi aiki da ita ba da haka annabi zai miƙar da bayansa sannan kumatun annabi hagu da dama santa suke suna kallon alƙibla kanshi ya ɗagu bai yi ƙasa ba bai yi sama ba kanshi ya tsaya daidai idanuwan shi na kallon da zai sujada bai karkatar da kanshi gefen dawa shine ma'anan wala safihin bi khaddihi annabi bai karkatar da kuncinsa gefen dama ba ko gefen hagu ba a halin sujada a'a kuncin shi ya tafi santa dan yana kallon inda zai sujada ne da karkai haka a ruku'u ba a so kanka ya tsaya santa kallon da zaka yi sujada wa qala yace fa idza qa'ada fi rak'atayn annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zauna a raka'a ta biyu bayan dagowa daga sujada ta biyu sujada ta hudu Anas raka'a ta biyu sujada ta hudu
raka'a ta ɗaya ba sujada biyu bane to ba sujada hudu bace to idan yanzu manzo Allah ya zauna bayan yayi raka'a ta biyu kenan yayi sujada ta hudu qa'ada ala batni qadamaihi al-yusra annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna akan kafar shi ta hagu a cikin kafarsa ta hagu wannan ce cikin kafar annabi ta hagu ai cikinta inda kake takawa shine cikin kafa ai sama shine zaharu bayan kafa din nan ne cikin kafar annabi sai shimfida cikin kafar sai kafar shi ta hagu sai ya zauna iftirash kenan wa nasaba al-yumna annabi sai ya kafa ta daman mun faɗi cewa a zama kana da dama ka shimfida kafar hagu ka zauna a zaman tsakanin sujjada ta ɗaya da sujjada ta biyu kana da dama ka shimfida kafarka ta hagu ka kafe kafarka ta dama mazaunanka biyun dukka suna kan kafarka ta hagu kafarka ta dama tana jikin kafarka ta hagu din sai ka kafe kafarka ta daman yatsunta su lankwashe su kalla alƙibla an gane to fa idza kana fi rabi'ati idan manzo Allah ya raka'a ta hudu sujjada ta takwas haka aqda bi warkihi al-yusra ila al-ardi annabi sai karkatar da mazaunin shi zuwa ga ƙasa wa akhraja qadamaihi min nahiyatin wahida amma a wannan gabar annabi yana fitar da kafafuwan nashi ne gaba ɗaya ta gefe ɗaya anan malamai suka ce Abu Humaid anan bai gaya mana gefen da annabi ya fitar da kafafuwan ba abinda wannan ruwaya take nufi shine idan kaga a ruwayar baya mun ce annabi sallallahu alaihi wasallam zai cire kafar shi ta hagun ta fita ta koma jikin mazaunin shi na dama sai ya zauna akan mazaunin shi na hagu sai ya kafa kafar shi ta dama haka muka ce ba wannan baban nan sifa daya sifa ta biyu shine kana da daman ka cire kafarka ta hagun da ta daman duka su fita gefen waje gefen ka ta gefen damanka kafarka ta hagun ta fito ta daman ma ta fito tana jikin ta hagun haka sannan sai ka zauna kaga yanzu babu wani abu da mazaunanka za su zauna akai tunda kafafun duk sun fita waje sai ka zauna daram akan mazaunanka a ƙasa yawwa barakallahu fika gashi nan malam ya kwatanta haka kafafuwanka biyu duk suna bari mu ga kaman ba daidai kai ba o kafan shi akwai damuwa yawwa ita amma gwiwar kuma har sauka yawwa haka wannan shine sifa an gane da haka ko waccan sifar kai ko wannan sifar kai dukkan su biyu sun tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam an gane mun faɗi cewa kuma as-sanani ya ce akwai bayan wannan sifar yanzu mun samu sifa nawa biyu ba da wannan da kai yanzu wannan da kai ɗayar muga ta ni bana gani yawwa da wannan yawwa kun ga wannan ita ma sifa ce to akwai sifatul iftirash kuma da muka faɗa ai yanzu ko gwada ta muga sifatul iftirash din wadda take tsakanin sujada ta ɗaya da sujada ta biyu da sujada ta biyar da sujada ta shida wannan ɗaya an gane wannan sifatul iftirash ce to mun samu wannan yanzu ruwayoyin guda mun samu wannan sifar guda uku ba to mu ji hadisi 732 haddathana Isa bin Ibrahim amma waye bai gane zaman ba Sheikh Al-Barnawi ba matsala Anas waye bai yake da damuwa Malai Isa babu Sheikh taki muce 732 haddathana Isa bin Ibrahim al-Misri haddathana Ibn Wahab an al-Layth bin Sa'd an Yazid bin Muhammad al-Qurashi wa Yazid bin Abi Habib عن محمد بن عمرو بن هلهلة عن محمد بن عمرو بن عطاء نحو هذا an samu ruwayar ai wannan ma sanadin da yake bayani kala fa idza sajada abi humayd sai yake cewa idan annabi ya sujjada wada'a yadayhi annabi yana daura hannayensa ghayra muftarishin ba tare da ya watsa su ya buda su sosai ba wala qabidhima kuma zalla bai dunkule su waje guda yatsun annabi in ya zauna ba wai yana ware su haka su warwatsu sosai ba ko ba yana dunkule su ba kawai yana dan bude su ne kadan wastaqbala bi atrafi asabihi alqibla suna kan cinyoyinsa a zaman sai su kalli alqibla yanzu sake zaman hannayenka akan wannan muna zama ne na tsakanin sujada na 1 zuwa sujada na 2 da sujada na 4 zuwa sujada na 5
daura su akan cinyoyinka su yi baya. Yau a wannan zaman ya bude da yawa. Yau a wannan zaman da ake rike gwiwa shine zaman tahiya na farko da zaman tahiya na biyu shine ake rike gwiwa, amma zama tsakanin sujjada ta daya da sujjada ta biyu an kan cinya ake daurawa su kalla alqibla yatsu su dan bude kadan yawa kuma ba za su bude da yawa ba. Wannan kuma shine yake tsakanin sujjada ta 5 zuwa sujjada ta 6, haka ne, da sujjada ta 6 zuwa sujjada ta 7, tsakanin sujjada ta 2 zuwa tsayuwa na 2, sujjada na 4 zuwa tsayuwa na 3. Ina fatan ba a rikicewa ne. Ba a rikicewa? Malam Abdurrahman yanzu ka zo ko? Wato mun faɗi cewa malaman fiqhu suna raba sallar gaba-gaba saboda yafi mai karatu saurin ganewa. Abin da yasa da yake salloli masu raka'a 4 malamai suka ce su ne suka fi yawa a cikin salloli. Kaga kana da azhar, kana da la'asar, kana da isha'i. Magariba wutri ce, ita raka'a 3 ce, sai isha kwaya, sai magariba kwaya 2. Asbahi kwaya 2. Shi yasa muka ce a sallah mai raka'a 4 muna da sujjada 8. Shekal Barnawi haka na faɗa? Muna da sujjada 8, muna da tsayuwa 4, muna da tahiyya 2. Tsakanin sujjada ta farko da sujjada ta 2 wannan zaman da kai shine a gurbin, kowa ya kalle shi. An kalle shi yanzu, kowa ya gane me yayi? To idan yanzu ya gama a jalsatul istiraha da muka a hadisin Abi Humaid na baya, wannan zaman still shine a wajen. Wannan iftirash, hannu akan cinya, yatsu a dan buɗe kaɗan, ba a watsa su ba a riƙe gwiwa ba. An gane, za a nesantar da hannu, ba zai yawa hannu zai dan buɗu kaɗan in dai ba a cikin sallar jami'i mutum zai takura mutane ki ba, zai dan buɗe kaɗan. Barakallahu fika. Haka ne zaman, wannan shine zaman. Ka gane? Yanzu zaka ji shi wani iri ne saboda baka saba bane. Shine zaman. Wannan kuma shine zaman bayan an zasatul istiraha za a miƙe. Idan aka miƙe za a je tsayuwa na 2 a sallah. An gama sujjada ta 2 za a je tsayuwa na 2. In aka gama tsayuwa na 2 za a je sujjada ta 3. Tsakanin sujjada ta 3 da sujjada ta 4 wannan zaman ne. Amma tsakanin in aka taso, in aka sujjada ta 3 aka je sujjada ta 4 babu jalsatul istiraha, zama ne na tahiyya. Wannan zaman shi za a sake. Anas Fanima, shi wannan din shi za a sake. Malai sai ba gane ba kare. Wannan zaman shi za a sake. Idan an gama yanzu za a miƙe. Abi Humayd ya ce idan annabi ya miƙe to manzon Allah baya yin kabbara a zaune. A ruwayan nan ba a zaune ce Allahu Akbar sannan ya miƙe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai miƙe ne. In ya miƙe ya tsaya cak tukunna sai daidaita hannayensa da kafadinsa sannan sai Allahu Akbar. Muka ci a wannan riwayar Abi Humayd bai nuna mana annabi ya ɗora hannu a kirji ba. Babu a wannan riwayar, an fahimta? Ba kuma shi kenan annabi bai ba fa. Riwayar haka ta zo a haka. Idan yanzu aka gama tsayuwa ta 3 za a je sujjada ta 5. Am I making sense? Za a je sujjada ta 5. In aka yi sujjada ta 5, in aka zauna zama na tsakanin sujjada ta 5 da sujjada ta 6 wannan zaman za a yi. Idan aka ɗago daga sujjada ta 6 kafin a je tsayuwa na 4 wannan zaman za a yi zai istira shi za a sake. Idan aka yi tsayuwa na 4 za a yi zaman za a je sujjada ta 7. Tsakanin sujjada ta 7 da sujjada ta 8 wannan zaman za a sake. An gane? Idan aka yi sujjada ta 8 in aka tashi za a zauna to sai kai zaman da kama na ɗazu. Ɗaya, wannan ɗaya, sai kuma ɗayan. Yawwa, kalas. Shi ne fa sallar fata ƙari, wanda shi daga farkonta zuwa ƙarshenta. Malaisa? Shualba? Mu ce ko akwai da yake da tambaya? To. Imana. Idza sajada wada'a yadayhi ghayra muftarishin wa a halin sujada dai. A halin sujada dai afwan, a halin sujada ne. In yayi sujada hannayensa suna zama haka. A sujadarsa in ya dago still kuma suna cinyarsa haka nan a halin sujada ne. Idza sajada in yayi sujada hannayen suna da dan kai kansa haka zai buɗa su kaɗan, ba wani buɗa da yawa fa, zai buɗa su kaɗan haka.
malamai suka ce dan yafi samun at-tamakkun, mutum yafi samun nutsuwa. An ka dunkule su zaka sha wahala, in ka bude su zaka sha wahala, amma idan kai haka kawai ana so ka sami equilibrium ne, ka dan samu nutsuwa. wastaqbala bi adrafi asabi al-qibla, annabi sai fuskantar da yan kalla al-qibla a halin sujjada ne. hadisi 733 hadathana ali bin al-husayn bin ibrahim hadathana abu بدر حدثني زهير أبو خيثمة حدثنا الحسن بن هر حدثني عيسى بن عبد الله بن مالك عن محمد بن عمرو بن عطاء أحد بني مالك عن عباس أو أياش بن سهل الساعدي أنه كان في مجلس فيه أبوه شي ونن Abbas dan Sa'id bin Sa'id al-Sa'idi ko Ayyash duka akwai ayansa, akwai Abbas akwai Ayyash, yana wani majalisin da baban shi yana wajen a zaune kina Sahal bin Sa'id al-Sa'idi yake cewa kana min ashabin nabi, yana daga cikin sahabban manzon Allah. Wa fil majlisi Abu Hurairata, a majalisin ma akwai malamin hadisi na manzon Allah Abu Huraira wa Abu Humayr al-Sa'idi, da kuma kaga a can sai ya ce akwai Abu Qatada. yanzu anan an samu sahabbai uku, akwai Abu Qatada a majalisin, akwai Abu Humayd, akwai Abu Huraira wa Abu Usaid, ga na hudu akwai Abu Usaid, sahabu manzo Allah hudu. bi hadal khabar yazidu aw yanqus, sai Abu Humayd sai ya bada wannan labarin, amma a ruwayar da wannan malaki su ya ga mana yanzu anan Abu Humayd yake faɗa akwai dan ƙara akwai dan rage akan ruwayar da muka karanta ta biyu a babun. qala fihi, a ciki sai yake cewa thumma rafa'a ra'sahu, sai annabi ya dago kansa, ya ani minar ruku'i, kenan annabi ya dago kansa daga ruku'u. An gane wannan ruwa hanyar ta Abu Bakr ce fa, annabi ya dago kansa daga ruku'u. Fa qala, annabi sai ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji daga dukkan ko ga dukkan wanda ya godiya gare shi. Allahumma, annabi sai ce ya Allah, rabbana kai ne mai rainanmu, lakal hamdu, godiya dama taka ce, ta Allah ce. Wa rafa'a yadayhi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai daga hannayensa, thumma qala, sai ce Allahu akbar, annabi sai kabbara. Kenan a dagowa daga ruku'u muka ce babu daga hannu. Sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu. Wannan ruwayan duka su cikin Muwatta Malik. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya dago bai daga hannu a dagowa daga ruku'u, sai bayan ya tsaya in zai tafi sujjada shine sai ya ce Allahu akbar, annabi sai daga hannayensa sai ya ce Allahu akbar fasajada, annabi sai ya sujjada. Kun gane? Ku fahimci abin da ke faɗa. Idan annabi ya dago daga ruku'i zai ce sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana lakal hamdu, sannan wa rafa'a yadayhi, annabi sai daga hannayensa sun makala sai ya ce Allahu akbar. Wannan na tafiya sujada ne, ba na dagowa daga ruku'u bane. Wanda dama ruwayar da muka a baya ta nuna maka cewa a dagowa daga ruku'u annabi ya daga hannu. Zai in ya dauko ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal, in zai tafi sujada sai ya daga hannu sai ya kabbara. A ruwayar baya ma ta farkon ruwayar Abi Sa'id din, Abu Humayd din kai, yace annabin ya daga hannun ne sannan kabbara ta biyo baya. Muka ce mun samu asan da yace mun samu sifa daya, ga mun samu sifa biyu, ko dai ka daga hannu tare da kabbara, ko dai kai kabbara daga hannu biyo baya, ko ka daga hannu kabbara ta biyo baya, duk wanda kai yayi. Sannan fasajada, annabi sai sujjada, fantasaba ala kaffaihi, annabi sai ya dogara kan tafukansa na hannu, wa rukbataihi, da kuma gwiwoyinsa na kafa, wa suduri qadamaihi, da kuma cikin kafafuwansa, kenan yatsun kafafuwansa kai annabi zai dogara. Wa huwa sajid alhali wawul hal, alhali yana halin sujada. Da kan annabi su ya dogara kan abu guda biyar, hannunsa bakwai mari, biyu ga hannunsa ya dogara, ga goshinsa, ga gwiwoyinsa guda biyu, ga cikin kafafuwansa guda biyu, annabi sai dogara kan abu bakwai din nan, akai zai dogara sai sujjadar. An gane? Summa kabbara, annabi sai ya kabbara, fajalasa, annabi sai ya zauna. Yanzu wannan ya dago daga sujjada, ba gane ba? Bayan an gaya wani annabi duka abin da ya na sujjada, thumma kabbara, annabi sai ya dago kenan ai, zai yi kabbara, fajalasa, annabi sai ya zauna. A wannan ruwayar kuma tana maka cewa annabi in ya dago yana tahowa da kabbaran ne kafin zaman. Thumma kabbara fajalasa,
annabi ya dago kenan zai yi kabbar Allahu akbar yana tahowa sai ya zauna. An fahimce ni yanzu? Fatawarraka annabi sai ya cire, yanzu nan ba iftirash ba, tawarruk zai yi, wa nasaba qadamahu al-ukhra annabi sai ya kafa shi dayar. Kaga wannan yake nuna maka kenan zaman nan da annabi sallallahu alaihi wasallam yi anan zaman tawarruki ne ba zaman iftirash ba. Kun fahimce ni? Thumma kabbara, ku bi ni za ku gane me nake sun cire. Thumma kabbara annabi sai ya kabbara, fasajada sai yayi sujjada. Kaga kenan sujjada da annabi ya daugo sujjada ta nawa ce? Wadda annabi ya ta nawa ce? Ta farko. Zaman da aka ce annabi ya yi tawarruki zaman farko ne. Yanzu annabi thumma kabbara fasajada ya sake kabbara ya koma sujjada ta nawa? Ta biyu. Amma a tsakanin sai ya ce me annabi yayi? At-tawarruk ba al-iftirash ba. Thumma kabbara annabi sai ya sake kabbara fa qama annabi sai ya tsaya walam yatawarrak anan kuma annabi ya tawarruki ba kenan ya cire jasatul istiraha anan. Kun gane a ruwayan nan ya ce sai ya ce akwai ziyada akwai naqas akwai ƙari akwai ragi. Kaga anan ya ƙara a zaman da ke tsakanin sujada ta 1 da ta 2 tawarruki ce annabi yayi. A can kuma iftirash. A wacce riwayar akwai jasatul istiraha anan babu. Thumma saqal hadith sai kawo hadisin irin yadda muka yi shi a baya. Qala thumma jalasa ba'da rak'atayn annabi sai ya zauna bayan raka'a biyu hatta idha huwa arada an yanhada har idan manzo Allah ya so ya yunkura lil qiyami ya tashi zuwa tsayawa na nawa? Yawwa waye ce na biyu kaman yan bar shi a baya. Ka kalli ruwayar. Shekal bana kai kace zama tsayawa na biyu? Kai ne? Okay. A to kai ai. Na san matsalarka. Kabiru. Kuma shawuri. Kaga baya gane karatu ai. Shine matsalar. Kabiru kawu idan aka gama in aka yi zama in aka yi raka'a biyu aka zauna. Zaman me aka yi? Tahiyya. In za a tashi raka'a nawa za a tashi? Shine maganar to. Qama bitakbiratin annabi sai ya tashi bi takbiratin sai tashi tare da kabbara. Anan kuma annabi yana ga babu mai yana ga aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam na yin tsayuwan ne tare da kabbara ba sai ya tsaya zai yi ba kamar ruwayar dazi ta kuma kaga akwai bambanci da ruwayar da mu karanta ta farko. Thumma raka'a rak'atayn al-ukhrayn annabi sai raka'a biyu da suka rage masa kenan raka'a ta 3 da raka'a ta 4 walam yadhkur at-tawarruk fi at-tashahhud kaji kuma anan kuma a tashahhudin manzo Allah zaman karshe bi ambaci tawarruk ba ga kullu ruwayar ma da'if tana da rauni. Wannan ruwaya saboda ta saba wa ruwayar da ta zo daga shi Abi Humayd ingantacciya shi yasa malamai suka ce tana ta saba wacce ruwayan an samu damuwa daga cikin su ruwat din da suka so da Abu Humayd ne suka kuskure garin su cire iftirash suka ka tawarruk garin akwai su sai suka cire babu sannan wajen kuma in aka cire kuma zamantahiya da haka ruwaya tana da rauni an fahimce ni wacce muka ta farko ita ce ingantacciya. Hadisi 734 حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا عبد الملك بن عمرو أخبرني فليح حدثني عباس بن سهل قال اجتمع أبو حميد sun haɗu wa Abu Usaid da Abu Usaid wa Sahal bin Sa'ad da Sahal bin Sa'ad wa Muhammad bin Maslama an samu yanzu sahabi na nawa lazimi lissafi 4 ba ko 5 ne yanzu ga an samu wani ma fa zakaru salata rasulillah sai suka tattauna tsakanin su game da ya manzon Allah ke sallah fa qala Abu Humaid Abu Mas'ud yace ana a'lamukum bi salati rasulillah yace ai na fi kusan duka yadda manzon Allah ke sallah fa zakara ba'd haza sai ambaci wani sashin hadisin da muka gama dab din nan ثم قال سيتي ثم ركع النبي سي ركوعي فوضع يديه على ركبتيه النبي دora hannayensa kan guyoyinsa ka annahu qabidun alaihima kaman zai damke su kamar zai damke su kenan bai damka ba ya dan rike su dan haka ne ba wai ya damke su ba wa wattara yadaihi annabi sallallahu alaihi wasallam sai dan bubbuda yatsunsa an gane watara shine kaman ka dan watsa abu an gane fatajafa an jambaihi annabi kuma sai buɗa hannayensa daga kuibinsa daga jikinsa annabi sai buɗa hannayensa daga kuibinsa qala sai ce thumma sajada annabi sai sujada fa amkana anfahu annabi sai tabbatar da hancinsa wa jabhatahu da goshinsa wa naha yadayhi an jambaihi a sujada ma annabi sai buɗa hannayensa daga jikin kuibinsa
wa wada'a kaffaihi hadwa mankibaihi annabi sai ya ajiye tafukan hannayensa daidai da kafadinsa anan a can a ruwayar da muka kuma san da yace hadwa uzunaihi dadan kunnuwa shi ne ruwayar da muka yi satin da yace thumma rafa'a rasahu manzo Allah yanzu ya gama sujada sai ya daga kansa hatta raja'a kullu azmin fi mawdi'i har sai da kowane kashi ya koma gurbinsa hatta faraga har sai da manzo Allah ya gama thumma jalasa annabi sai ya zauna yanzu an gama raka'a ta daya an gama raka'a ta biyu faftara sharijlahu al-yusra annabi ya shimfida kafar shi ta hagu wa aqbala bi sadri al-yumna ala qiblati manzo Allah sai ya kafa cikin kafarsa ta dama ta kalla al-qibla ba babin ba aka ce nan sadr nan cikin kafar inda kake takawa shine cikin kafa sadr din kuma tudun kafa shine kirjin kafa saman nan saman ka to annabi kaga in ya kafa aina zai kalla al-qibla gwada malam yawwa yanzu kaga saman kafar ka ina yake kallo al-qibla yawwa a'a ba yatsun kafar ka ba shi din duniyar saman kafar ka din dandamalin saman kafar ka ina yake kallo al-qibla to shine abin da maliki fada wa wada kaffahu al-yumna ala rukbatihi al-yumna annabi sai daura tafinsa na dama akan cinyar shi ta suma wada kaffahu al-yumna ala rukbatihi al-yumna ya daura tafinsa na dama akan gwiwarsa ta dama daura kaga abin na fada yanzu to wa kaffahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra tafinsa na hagu akan kafarsa ta hagu wa ashara bi asbi'ihi manzalla sai nuni da yatsansa kun ga abin da nake so to ayi juya mana a kalle ka sosai to ai ni nake kallo wannan yawwa to wannan ce wannan ruwaya ita kuma tana nan zaka rike gwiwar da sauran yatsun ko kula wannan ruwayar kuma ta saba wa ruwayar da muka satin da ya wuce muka ce zai damke guda uku da babba nan yana kan cinyar wannan ya rike waccan wannan shi ruwayar mu na satin da ya wuce akwai ta sifa ma da muka bayar daya akwai ta ma da muka bayar akwai guda uku halka guda uku akwai mai haka yau daurato wannan ma duk ta inganta yi ta yau kuma ta yau wato kuma ita ma wannan ta inganta malanas ba ka gani laifin wai alaki akan ka gane to mu je duk wanda kai fa yayi fa qala abu daud wa rawa hadha alhadith utbatun abi hakim ana abdullah ibn isa ana al-abbas bin sahal lam yadhkur at-tawarruk wa dhakarna huwa hadith fulay wa dhakara al-hasan bin hur nawa jalsati hadith fulay wa utba alayhi salam hadith 735 حدثنا عمرو بن عثمان حدثنا بقية حدثني أتبة حدثني عبد الله بن عيسى عن العباس بن سالم السائدي عن أبي هميد بهذا الحديث قال وإذا سجد أنا رواية لكم إذا ما زال يسجد فرج بين فخذيه النبي yana buɗe tsakanin cinyoyinsa in ya sujada gwada in ya sujada cinyoyin shi ba hada bane yawwa barakallahu fika to hada cinyoyin muga in ka hada wannan shine annabi baya yi cinya hade annabi baya yi sallallahu alaihi baya yi yana bude cinyoyinsa ghaira hamilin batnahu ala shay'in min fakhizaihi annabi baya daura tumbinsa akan wani abu na cinyoyinsa gwada daura tumbinka amma kuma kai baka da kiba ko zaka yawwa to annabi baya haka wani abu na tumbin annabi sallallahu alaihi wasallam baya hawa kan cinyarsa babu yana nesantar da jikinsa daga cinyarsa yawwa to haka babu abin da hada cikinsa da tumbinsa qala abu daud rahu ibn mubarak haddathana fulayh sami'tu abbas bin sahal yuhaddithu falam ahfazu fa haddathanihi yace naji wannan hadisin daga fulayh amma yace ya karanta ban haddace ba sai nace ƙara karantar da ni arahu zakara isa bin abdullah yace amma san na ina ganin ya ambaci isa bin abdullah annahu sami'a min abbas cewa ya ji ruwaya daga abbas bin sahal qala yace hadartu abahu humayr bin sa'idi bi hadal hadis yace na halarci wajen da abi humayr bin sa'idi yake ba da labarin hadisin sallama Allah sai ba da ruwayar da muka karanta hadisin ƙarshe حدثنا محمد بن معمر حدثنا حجاج بن منهال حدثنا همام حدثنا محمد بن جهادة عن عبد الجبار بن وائل عن أبيه عن النبي في هذا الحديث قال يكي فلما سجد لو كان النبي صلى الله عليه وسلم سجد وقعتا ركبتاه إلى الأرض gwiwoyin manzon Allah sun sauka kan ƙasa qabla an taqa kafahu kafin hannayensa tafuka su ji yawwa gwiwai sun je sannan tafuka suka ji na
mas'alan nan in muka zo lu'ulu hadisin zamu same shi a lu'ulu muna da ishu da shi sosai. Hadisin annabi ya ce kada ka yi gurfanin raƙumi. Ruwaya tana da rigima sosai amma za mu yi ƙoƙarin Allah da mu za mu samu ruwayar a lu'ulu. Za mu tsaya kamar wata ɗaya haka mu cire rikicin da ke cikinta. Allah yadda. Kala falamma sajada da annabi sujada wada'a jabhatahu baina kaffaihi annabi ya sanya goshinsa tsakanin tafukansa wa jafa an ibtaihi amma annabi ya nesantar da hannayensa daga hammatarsa. Kalas kun ga haka in dai matukar ba a cikin jam'i kake sahu da zaka damu mutane ba haka ya kamata kai sujada yawwa kulli kafafuwan shi na baya ji sujada kamalan wannan ruwa tana da ruɗuni ka kafan nan haka ya kamata ta zauna. Akwai ruwayar Aisha take cewa na nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare a shimfiɗa na rasa shi tace sai na dinga lalimawa tace sai hannuna sai ya dira akan kafafuwansa guda biyu wa huwa sajidun yana sujada yana addu'a. Sai Muhammad al-Ismin a cikin fiqhul ibadat yake cewa in a ce da Aisha a saukar da hannunta da ta yi da a ce kafafuwan annabi a raba suke ba zai yi hannunta ɗaya ya dira kan kafafuwan shi guda biyu ba kenan dole kafafuwan a haɗe suke an gane to sai mu tsaya nan wannan ruwayar ta Abu Humayd ita ce duk mun warware tan Allah ya yarda da inda take da damuwa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin